irin shakiyancin da za ka yi a Najeriya ka yi damfara, cuci bayan Allah, ci amana, tafiya da an tafi. Tun da an gaya wa annabi ya rayu yanda yake so ya tafi, to kai ma ka tafi. Wata ranar mimbarin nan mu zo Agege mu tsaya mu yi karatu, mu zo mu yi karatu, wata ranar in mun tafi ba mu sake dawowa. An tafi kenan, sai tarihi, sai labari. Ya sake ce mai Muhammadu, kai duk wani irin aikin da za ka yi, fa innaka majziyun bihi, akwai abin biya. Duk abin da mutum da ka yi akwai abin biya, Allah na jiran ka kuma zai biya ka. Wallahi Allah ya biya kowa. Sa'an nan Muhammadu, ka so duk wanda kake so, wata rana za a rabu. In mata ne, in arziki ne, duk abin da kake so kake kauna a duniya, wata rana za ka rabu da abin. Aure kai budurwa, sabuwar mota ka saya, sabon riga ka saye, sabon gida ka gina, duk abin da ka tara, wata rana sai tarihi, za ka mutu ka bar abin. Amma Muhammadu, ka sani, inna sharafal mu'min fi qiyamil layl, mu'mini ka zamo mai daraja fi qiyamil layl, sai ka hada da tashin dare. Tashin dare na filfilu cikin dare shi zai kara maka daraja, ya kara maka daukaka, ka zamo mai daraja duniya har tashin alkiyama. Kada mu yi wasa da tashi cikin dare, ko da nafila raka'a biyu kai cikin dare, da shi Allah zai ƙara ɗaukaka ka, ya kai ka wani matsayin da ba kai tunani ba. Tashi cikin dare, ayoyi da dama, suratul zariyat, suratul sajid, suratul furqan, idan ka dubi waɗanda ayoyi duka, sai da Allah ya yi bayani, ya nuna matsayin waɗanda ke tashi cikin dare suna nafila irin darajar da Allah da ya ba su.